har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa ka na dosa mu ci gaba dai zaki, ko bana ma isa ka ci takobin kokowa. Har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa ka na dosa mu ci gaba dai zaki, ko bana ma isa ka ci takobin kokowa. Har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa ka na dosa mu ci gaba dai zaki, ko bana ma isa ka ci takobin kokowa. Da farko sunan Allah Ubangiji ya Ar-Rahmanu. Har yau dai kai ne Sarkin nan da ya yi halittar insu ya yo jinnu. isa ka Shi na rike Allah shi ke yin komai a sannu. na dosa mu je zaki. Yau ni dan iri da samuwar waƙar sa haka sarkin kokowa. Ya Allah salati tare da tegun mai makka. Har yau dai kai ne Baban Fadimatu dan Abdullah Habibunka. isa ka Sanyo alihi da sahabbai sun rike mai makka. na dosa mu je zaki. Haɗa da ni mai waka har ma sarkin kokowa. Har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa ka na dosa mu je gaba dai zaki, ko bana ma isa ka ci takobin kokowa. Da farko sallama gani al'ummar Nijar doso. Har yau dai kai ne Yau ma ga ɗan ira da baitin waka ta nai so. isa ka Wakar sarkin kokowa isa ka ɗan doso. na dosa mu je zaki. Ko bana ma isa ka shi ne ya lashe kokowa. Gaba dai namijin maza in garma isa ka. Har yau dai kai ne Ko bana ma kokowa duka an buga da kai an barka. isa ka Har yau dai Nijar wagga takobi na hannunka. na dosa mu je zaki. Kai ka ci kokowa ka bar yara da har gowa. Har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa ka na dosa mu je gaba dai zaki, ko bana ma isa ka ci takobin kokowa. Kura firgita karnin shaho firgita 'yan tsaki. Har yau dai kai ne In ana maganar sarauta cikin dawa a budu zaki. isa A fannin kokowa isa ka kai ne zaki. na dosa mu je zaki. Ina gwanin wani ganawa a ko bana shi ya ji kokowa. Har yau dai isa ka kai ne sarkin kokowa. Har yau dai kai ne Shekara 5 kenan kai ke lashe kokowa. isa A fannin kokowa ka tara masoya da yawa. na dosa mu je zaki. Ko a ƙasar Turkiya kai ne ka ci so fafawa. Kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa ka na dosa mu je gaba dai zaki, ko bana ma isa ka ci takobin kokowa. Yau ga ɗan ira da waka taka ina yowa. Har yau dai kai ne Domin yin murna ko bana kai ka ci kokowa. isa
masoya naka suna ta kira na waka in yawa. Ka da rabbi saka domin murnar cin kokowa. Na faɗa masu mai laya yayi ɗa mai zamani. Wato isa ka gurzo na mai zamani. Shi ne lamba guda ɗaya ana batun shi a wannan ƙarni. Duniya duka an yarda an babu kamar shako kowa. Al'adunmu na Nijar ciki akwai kokowa. Mu a ƙasar Nijar al'ada ba mu mantawa. Wasan kokowa duk shekara ana yowa. Ko bana an yi alifa wasan al'adar kokowa. Isa haka bana kai ne gwarzon kokowa. Har yau dai kai ne. Shekara 5 kenan kai ke kada maza kokowa. Isa ka yi sana. Domin kai ne zaki ka firgita su sun yi dawa. Gaja sun ja sun bar maka wanka ta kogun kokowa. Nijar isa ka aza tarihi. Har yau dai kai ne. A kundin tarihin Nijar ka shiga tarihi. Isa ka yi sana. Mu a ƙasar Nijar wataran sai an mana tambihi. Magana ta isa ka wato gwarzon kokowa. Ina da gwanin ɗan kokowa a Nijar shi lamba ɗaya ne. Isa ka garin dosu ya rike maza sun faɗi ƙasa. Shi ya ɗau takobin kokowa. Muna da gwanin ɗan kokowa a Nijar shi lamba ɗaya ne. Isa ka garin dosu ya doke maza sun faɗi ƙasa. Shi ya ɗau takobin kokowa. Namijin maza kuma in garma kadiri abda gaida ka. Bana kai ka kada maza a ƙasa tun daga takobi hannunka. Isa ka garin doso. Kaja sun ja sun bar makatin da nasara na hannunka. Su huɗu kana cinye gasa bana ta biyar kai ka ci kokowa. Shafarar gugan karfe an buga da kai an barkata ma. Wasan al'adun kokowa a Nijar ka zama mai himma. An yi an gama ka zama gwarzo jinjina mutane ki
ka garin doso bana kai ka lashe koko. Har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa kake saka na dosa mu je gaba dai zaki. Ko bana ma isa ka ci takobin koko. Ya'ya a gurin isa kai saka waka na sanyo ku. Har yau dai kai ne. Abubakar farko kai da Sanusa gaishe ku. Isa kake saka. Sannan Aisha a cikin 'ya'yan isa kai saka. Na dosa mu je zaki. Da ira ne mai waka nan zan sauka baitun ku. Sarkin kokowar mu na Nijar. Isa kake saka na dosa mu je gaba dai zaki. Ko bana ma isa ka ci takobin koko. Sai na gaishe da shugaban 'yan kokowar mu na dusu. Abduwili gaishe ka shugaban 'yan kokowa. Na gaida lawai dan tambayi da sai ni dan dusu. A waƙar isa kai saka shine sarkin kokowa. Sarkin kokowar mu na Nijar. Isa kake saka na dosa mu je gaba dai zaki. Ko bana ma isa ka ci takobin koko. Ni ne mai waka ɗan ƙira da ke Najeriya. Mawaƙin isa ka gwarzon kokowa na duniya. Gani na zo gaishe ka a Nijar tun daga Najeriya. Akwai magana da ni da kai isa ka sarkin kokowa. Har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa kake saka na dosa mu je gaba dai zaki. Ko bana ma isa ka ci takobin koko. Har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa ka na dosa mu ci gaba dai zaki. Ko bana ma isa ka ci takobin kokowa. Kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa kake saka na dosa mu je gaba dai zaki. Ko bana ma isa ka ci takobin koko. Har yau dai kai ne sarkin kokowar mu na Nijar. Isa kake saka na dosa mu je gaba dai zaki. Ko bana ma isa ka ci takobin